da sai ce Imam Yahya kin ya rubuto min warwahu Muawiyah ibn Sallam wa Ali ibn Mubarak an Yahya a hakan nan Muawiyah ibn Sallam da Ali ibn Mubarak sun rawaito an Yahya wa qala fihi sai suka ce hatta tarawni annabi ce kada ku tashi ku shiga sai kun ganni wa alaikumus sakina manzo Allah ce kuma idan za ku tashi din ku tashi a cikin nutsuwa kada ku tashi kuna ture ba a so garin neman sahun farko ka zo kana tura mutum wani na ture ka an tashi an gari annabi ya to a dinga ture dan samun sahun farko a'a kawai ku tashi a nitse in kana so ka samu sahun farko zo da wuri ka samu waje ka zauna a masallaci ana tada ikama kawai sai ka miƙe da haka amma idan kana baya kada yi ture ya dinga shiru da wajen sai an samu sahun farko ba daidai bane saboda garin haka za a samu rashin nutsuwa a cikin sallah wajen ibada ne zai yi ka hankade wani ko ka ture wani ka bata mai rai ya zama sanadiyan da zai sa Allah ba zai karbi ibadar taka ba hadisi 540 haddathana Ibrahim bin Musa haddathana Isa Sheikh Isa an Ma'mar an Yahya bi isnadihi mithlahu qala hatta tarawni qad kharajtu mazalla yace har sai kun ganni na fito kaga kine kenan nan kuma sai malamai suka ce to tunda ya za wannan ruwaya tana cikin sahih Muslim maganar da muka da ke cikin Fathul Wadud da kuma Mushkilul Athar na Bahawi wannan ruwaya ta rusa ta ko wacce ruwayar muka ce zai iya yiwuwa malamai suka ce Bilal ya hango annabi saura ba su hango shi ba shi yasa ta da iqama to nan kuma annabi ya ce kada ku tashi ku tsaya a sau hatta tarawni har sai kun ganni kine yanzu zai yiwu ma shi ma Bilal kenan baya ganin annabi in ka wannan kuma ruwaya ita ce ruwayar sama to ya Bilal zai tada iqama shi ma kenan bai ga annabin ba to sai malamai suka ce nan ma dai babu cin karo Ad-Dahawi yake cewa still mas'alar tana nan ayi da take zai iya yiwuwa Bilal da yake yana gaban sahu ya san yanayin tafiyar manzon Allah idan annabi ya fito daga bangaren gidan Aisha zai shigo masallaci yanayin jin tafiyar manzon Allah Bilal zai gane cewa wannan tafiyar ta annabi ce da haka annabi fitowa zai yi yau da gobe har ya gane tafiyar manzon Allah yanayin karan slippers ɗinsa fat wannan tafiyar annabi ce kuma gashi ya zo dab labule zai daga kenan yaqinan ne wannan annabi ne zai fito ko kuma zato ne yaqini ne ba to kan wannan yaqinin da ba a magani ba Bilal ya gina hukunci ya tada iqama annabi to kun ya tayar ku kar ku shiga sau sai na kun ga na fito